Ina mai miƙa godiya ga Allah da ya ƙara bawa Prince Adam Zango lafiya. Shofa Adamu Zango kenan, aljanna mai masoya da yawa. Inda wasu jerin matasa, mata da maza suke da nazo domin taya Adam Zango murna sa yin aurensa ga fitaccen jarumar Kano Maimuna gami da taya sa murna ga sauƙin da ya samu bisa azan da ya yi da kuma sallamarsa daga asibiti da aka yi. Wanda halin yanzu mai sauraro muke shirin saka muku bidiyon domin ku ji domin an ce gani da biya ko ji, amma muna roƙon ku da sauraro idan wannan farkon ziyartar ka rawai kamar subscribe da ka dana mana alamar nan ta lamba ana subscribe da ka mana share domin gaji ma'ana kaɗan daga cikin 'yan Kano da suka fi suke farin ciki game da ma'ana ɗin abin da Adam Zango ya yi da kuma sauƙin da ya samu halin yanzu jiki yana ta kyau. Da mai sauraro idan bai manta ba Adam Zango shi wanda ya zama zakaran gwaji wanda a Kano da kana maganar Kano tabbas Adam Zango shine wanda ake magana akan jafi kowanne alama jarumi ana mabiya a kowace kafafen yada zumunta a zashiri da kuma a baɗin. Tun da ake Kano ba taɓa yin jarumin da ya shura a fannin ma'ana yadda bai zuciyar ma abota kallon fina-finai Hausa kamar Adam Zango ba. Da ka zaga mu shi ba mutum ne ma abocin ma'ana kace a Kano ba, amma shi mutum ne ma abocin masoya da duk inda ka zaga Adam Zango in ka nisa wata 10 to zai wahala ka tsallake mutum 8 baka sami masu supporter din shi a cikin su ba. Tabbas kuma ba abin da ya jami wani ɗaukar face biyayya shi kanshi wanda ya fito ya wallafa a cikin shafin sa na Instagram ya ci da za ka yi rayuwa ka kasance ma'ana kana ma kowa fatan alkhairi kuma ba abin da zai saka a cikin duhu. Wanda a nan za mu kunna muku bidiyon tun sabon a kalli bidiyon nan tukunna kawo mu dubu mu cikin shirin. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ma fans da kake da su farin jini birni da ƙauye, Najeriya, Afirka, duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Maryam Usman wacce aka fi sani da Anjima a masana'antar kayan. Ina yi wa Adam Zango fatan samun lafiya. Ina farin ciki da wannan lafiya da ya samu. Ya Allah Ubangiji ya ƙaro ma masoya gabas da yamma kudu da arewa. Allah Ubangiji ya ɗora ka akan makiyarka. Allah Ubangiji ya sa idan ka ƙara samun lafiya Allah ya sa ka fito da wani babban fim da kowa na duniya zai yi farin ciki. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Ina ƙara ma fatan Allah ya ɗora ka akan makiyanka. Allah kuma ya buɗo ma kofofin samu gabas da yamma kudu da arewa. Sunana Humaira, ina yawa baba ya jiki baba Zango kuma ina masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kuma ɗaukaka sai ƙara ɗaukaka sai ya fi haka ya fi yanda yake. Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana. Muna son ka baba. Assalamu alaikum, sunana Abubakar Ibrahim Diamond. Ina mutukar farin ciki da samun lafiyar mai gida Adam Zango. Allah Ubangiji ya ƙara kare shi kuma ya ƙara masa lafiya da nisan kwana kuma ya ƙara ɗaukaka shi a cikin maƙiyansa. Adam Zango, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Baba Adamu, na yi farin cikin samun sauƙinka sosai. Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka fim ɗin Baby. Ina maka fatan alkhairi Baba Adamu. Ni ta kusa highlight. Sunana Salahuddin Sadiq daga nan garin Kano. Tabbas ina alfahari da wannan ultimate actor wato Adam Zango, kuma ina matukar alfahari da ya kasance shi mutum ne na mutane. Ni ce taku Hadiza mai ciki. Gaskiya nayi farin ciki sosai da samun lafiyar mai gidanmu maganin kukanmu, shugabanmu kuma jagoranmu. Muna mai munyan farin cikin da samun lafiyar mai gidanmu, jagoranmu, uban kukanmu Adam Zango. Ubangiji Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Ubangiji Allah ya kara mai dubunnin masoya. Muna yi wa Baba Ado farin cikin samun lafiyarsa, muna kuma masa fatan alkhairi. Allah ya bashi lafiya mai dorewa, Allah kuma ya kare shi. Ya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mai gida Adamu Zango lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara inganta lafiya, ƙara masa lafiya. Sakon barka da wannan lokaci zuwa gare ka mai gida. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara daga ka fiye da dayan da ka. Assalamu alaikum, sunana Hauwa Muhammad Fulani. Ina farin ciki da samun lafiyar Adam Zango. Ina mai murnar samun lafiyar mai gidanmu maganin kukanmu Adam Zango. Allah ya bashi lafiya da abinda lafiya za ta ci ya ƙara masa ɗaukaka. Akil Money wanda aka fi sani da Artist of Mommy Gombe. Ina mika sakon gaisuwa ga Boss watakan Adam Zango.
da ubangiji Allah ya bashi lafiya, ya ƙara masa lafiya bisa wanda yake da shi da. Sunana Idris Abdulkarim Na'iwa, ne wa Zango fatan alkhairi na samun lafiya da yayi a cikin wannan lokaci. Wayannan su ne kaɗan daga cikin jerin matasan da suka fito suka dandazo domin taya Adam Zango murna da kuma taya su murna biyu da samun sauƙinsa da ya yi a cikin shekarar nan ta 2025. Sannan mai sauraro da fata za ka yi ma Adamu Zango bisa ga rashin lafiyar da ya yi, ma'ana wanda har ta kai ga a cikin motar tasu wasu sun samu accident, wasu sun rasa rayuwarsu. Bisa ga taimakon Ubangiji shi ne ya tsallake a halin yanzu. Wanda bai wata ba duk da cewa a baya ya shaida cewa ba zai sake yin aure ba duba da yadda yake ta rabuwa da matansa, kuma mutane ba sa masa adalci. Da inda ya rabu da mace sai a ce shine mara gaskiya, ba a taɓa tuntuɓar macen a game dalilin sa suka rabu, amma kuma kawai sai a ce laifin Adam Zango ne, wanda yake alƙawarin cewa ba zai sake yin aure ba, sai kuma aka ga Adam Zango ya yi bacin samun sauƙinsa da ya yi a asibiti. Tumi sauraro me za ka iya cewa wannan abu mu haɗa kuma sashen alkhairi ta tafi ta ku ce muna alfahari da ku.